abin da ya faru shine shi wannan Yusuf Tanimu da kuke gani ya shigar da ƙara a ofishinmu akan laifin kwace da kuma zagon ƙasa da shi wannan abokin ta'adin shi suka mai, inda shi abokin ta'adin ya gayyaci wasu mutane biyu wadda muke neman su yanzu ruwa a jallo, suka kwace mai kayan shi, wato wayan shi da dai kudin shi, suke bukatar cewa sai ya biya su kudi naira 35,000 kafin su bashi. So a yayin da jami'an mu suka fara gudanar da bincike sai ya bayyana cewa wannan suna aikata wani laifi wanda yake ba a bisa tsari na kundin mulkin ƙasa ba, wato namiji ya nema namiji. Muna gudanar da bincike a kan shi. To, ya sunanka? Yusuf Tanimu. Yusuf Tanimu, shekarar ka nawa? 26. Ina kake zaune? Shararra 5. Yusuf Tanimu, ga ka rundunar headquarter rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina. Me ya faru? Abin da ya faru shekara ɗaya da ta wuce na ga prayer request a WhatsApp ɗina. Amma magana da sunan mace, kuma akwai faɗin shi mace da fara bibiyar shi, sai muka fara soyayya. Bayan fara soyayya, kusa da zamu waya da chatin, sai ta ce tana Kano, amma idan ta zo za mu haɗu. Bayan nan haka muna waya muna chatin, sai ta zo. Bayan ta zo shine muka haɗu da ita muka gaisa. Bayan wani lokaci guda sai nake tambayar to ya za a yi, sai take cewa to ba matsala. Bayan nan muka haɗu da ita nan gidan yayanta, sai nake cewa to yanzu ya za a ba wani abu da za a mani, sai ta ce a'a gaskiya ba abin da za ta yi mani, sai dai ta tsotson man gaba kawai shi kenan. Sai na ce to shi kenan ba damuwa. A duk lokacin da na so in cimiliye ta don na ji daɗi, sai ta rinka gusawa baya, ta rinka cewa tana jinin al'ada. Duk kuma hakan da take yi shi yasa ban matsa mata ba. Haka duk sanda muka haɗu to kusan hakan ke faruwa, tana tsotson man gaba. Sai lokacin da ta gayyace ni wani gida na je, bayan na je gidan shi ne suka haɗa baki da mai gidan, wata mace da maza guda biyu. Bayan na shiga na cire riga, shi kuma ya shirya, shi ne yake cewa in bari ya hito. Bayan in bari ya hito sai ga mazan nan sun shigo, suka ce dama tana da aure kuma ciki gare ta wata 2, don haka dama mijin ya ce ba cikin ta bane ba. To don haka yanzu dai ɗauki kaddara in biya a da cikin nan. Ya ce a haƙuri don Allah ba ni ne abin nan ba. Suka ce gaskiya a'a dole sai na biya kuɗin nan, ɗauka kaddara ce haka ta zo ma. Na ce zan ba su 5,000, suka ce a'a. Na ce 7, suka ce ba ciniki zamu. Na ce to zan ba da 10. Suka ce gaskiya ba su yadda ba, 35,000 zan bada. 35,000 da suka ambata ni kuma na ce ban da ita. Sai suka riƙe wayata suka ce to idan na kawo kuɗin sai su bani. Sai na ce to shi kenan. Dama ranar Lahadi aka yi abin da daddare, washe gari kuma ranar Litinin sai na shiga da abin da ya faru kenan. A yayin da ake gudanar da bincike, da kake magana naji kana ta cewa ke. Baka san namiji bane? Ban san namiji bane ba. To a yayin da ake gudanar da bincike ya yi bayanin cewa ka yi kokarin neman shi ta baya, inda da ya ji zafi ya ce ba haka ba. Tabbas ya ce haka, amma ni kuma abinda na ce mai, na ce tabbas da na taɓa neman shi ta baya to ba zan taɓa kawo ƙarar shi ba wurin rundunar 'yan sanda, saboda na san cewa ina wani abin da shi na alfasha. Don haka kowannen shi zai zama barazana, ba zan zo in kawo ƙarar shi. Dan matso kaɗan, kaka juya ba. Ya sunanka? Abdulgani Yakubu. Shekaranka nawa? 18. A ina kake zaune? Sabuwar unguwa. Ga ka a hannun 'yan sandan rundunar 'yan sandan jihar Katsina. Me ya faru? To dai abin da ya gaya maka. Haka ne gaskiya. Haka ne. Bai san cewa ka ɓoye mai, baka gaya mai cewa kai namiji bane kenan? To me yasa kai haka? Wallahi ni ma ban san abin da ya sa ba, kaddara ce ba kai. Wannan shine na farko da kai mu ko kai mu wasu? Shine na farko wannan. To idan shine na farko ya kake rayuwa, ni kake saidawa baya ga wannan abu? Ina sai da ruwa. Gashi ka yi shiga, wanda ya ganka haka zai ga mace, kuma ana ke koka, yaya abun yake?
Ni dai ranka ya daɗe yanzu ba abin da zan ci. Ni dai ranka ya daɗe yanzu ba abin da zan ci. Kai namiji ne ko mace? Ni na mace ne. To me kai ka shiga irin wannan? Ta maza ce ko ta baki a irin wannan shigar? Mata. Eh? Mata. Kuma kai namiji? Eh. To me kai kenan? Babu dai kyau.